kun fara ganin karfin addu'a kuwa to ku tsaya na ba ku labari karfin addu'a ba abinda Allah bare iya yi ba karfin addu'a ku biyo ni ku sha labari alhamdulillah azan fara en ta'adda sun yi musanyan wuta tsakanin su wajen mutane 40 zuwa 60 sun kashe kansu isu suka fara fada a Sokoto kuma a yau din nan en ta'adda wajen mutane 100 sun nitse a kwale-kwale a cikin ruwa ba abun da yafi Allah ba abun da Allah bare iya yi ba a yau din nan sai dai mu ce alhamdulillah a ci gaba da sa yara su yi addu'a mu ci gaba da addu'a mu ci gaba da alqunut a ringa sa kananan yara suna addu'a duk wani wanda ya hana mu zama a Nigeria Allah ka kawo mana karshen shi Allah mun gode maka Allah ka ci gaba da tona musu asiri Allah Allah kai ne kadai muke bautawa mun sheda babu wani abun bautawa sai kai Allah ya ubangiji ka wuce mana gaba a ci gaba da addu'a a ci gaba da